Tsawon sa'o'i da dama, Rasha ta yi ta lugudan bama-bamai kan babban birnin inda ta harba jirage marasa matuƙa 430 masu fashewa da makamai masu linzami 18. An kakkaɓo mafi yawansu ƙasa, sai dai 23 sun fada kan inda aka harba su. Sun dai farwa gidaje da gidan kwana a faɗin babban birnin, kamar yadda hare-haren suka shafi cibiyoyin harkar makamashi. Magajin birnin Kyiv Vitali Klitschko ya ce an jikkata akalla mutum 29 ciki har da ƙananan yara da wata mata mai juna biyu. A wani ginin bene da ke gabashin birnin Kyiv, mun ga wani katon huji a wani bangaren ginin da wani jirgi maras matuki ya kashe mutum 4. An kuma halaka mutum 2 yayin wani hari kan wata kasuwa a kudancin garin Chernomorsk. Ukraine dai ta kaddamar da nata hare-haren akan Rasha, inda ta farwa tashoshin jiragen ruwa masu dakon man fetur da na'urorin tsaron sararin samaniya a tashar ruwa ta Novorossiysk a Bahar Aswad. A gaina Nabila Muktar Uba da fassarar rahoton James Landell. To a Najeriya kuwa a jihar Kano jami'an 'yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike domin gano waɗanda ake zargi da hallaka wata uwar gida da amaryarta ta hanyar cinna musu wuta a ɗaki. Lamarin da ya auku ne a jiya da rana lokacin da mai gidan baya nan kuma babu zirga-zirgar mutane a unguwar. Daga kanan ga ƙarin bayanin da Zahraddin Lawal ya aiko mana. Bayanan da na tattaro na cewa wannan abu ya faru ne a unguwar Tudun Yola cikin karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Wani da na zanta da shi wanda makusanci ne ga waɗanda abin ya shafa ya ce ba a ankara da cewa sun haura gidan ba sai da dare ya yi. Anas Sha'aibu ɗa ne ga mijin matan da suka rasu. Idan babana ne shi wanda abin ya faru da shi. Wannan gida bayan sallar isha sai ya kira ni ce mu zo gida an yi gobara. Muna zuwa sai muka tsinci ɗaya daga ciki wuta ta kama ta, an kunna mata wuta. Yawa ɗaya kuma ta shiga banɗaki ta rufe. Sai muke ta ƙoƙarin mu balle sakatan banɗakin, to sai daga baya sakatar sai ta ballo, sai muka tadda ita ma ta mutu. To amma ita ma ɗin wuta suka saka mata ta bayan ventilation ɗin gidan, suka samu tabarma suka kunna mata wuta. Ya zo wajen karfe 6 ne bayan magariba ko yawa ya zo ya ta bugu sai ta da gidan a rufe ba su buɗe ba, ya kira wasu ba su daga ba sai to bayan tafiyarsa sai ya kira asalin mai gidan ya gaya masa ya zo gidan amma a rufe, sai cewa ai ba su je ko ina wasu na gida. To a dawo wasu shi kuma ya riski wannan iftila'in da ya faru. Bugu da ƙari Anas ya ce da farko sun yi zaton gobara ce ta auku ta Allah da Annabi, amma da suka duba sosai sai suka fahimci da gangan aka kunna wutar. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar min da aukuwar wannan lamari, amma ya ce ba zai faɗaɗa bayani ba don kada a samu matsala a binciken da suka fara. Amma ya ce sun gano wasu wayoyin salula 2 waɗanda suke tsammanin na waɗanda suka aikata laifin ne. CSP Kiyawa ya ƙara da cewa sun kuma fahimci cewa maharan sun jikkata uwar gidan kafin su banka mata wuta. Zahraddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya. To za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Afirka ta Kudu, inda hukumomin kasar suka baiwa Falasɗinawan nan da suka sauka kasar a jiya Alhamis da safe damar shiga bayan shafe wini guda a cikin jirgin da ya kai su. Hukumomin tsaron iyakokin Afirka ta Kudu da farko sun hana su shiga kasar ne saboda babu hatimin da ke nuna ranar da za su bar kasar akan fasfo ɗinsu. Ga fasarar rahoton Mayani Jones daga Johannesburg. Babu dai wani fahimtaccen bayani akan kowane ne ya ɗauko shatar jirgin saman wanda ya kwaso Falasɗinawan daga Kenya zuwa Afirka ta Kudu. Amma da yanzu an baiwa 130 a cikin su damar shiga. Hukumar kula da iyakokin Afirka ta Kudu ta ce da farko an hana fasinjojin damar shiga ƙasar ne saboda ba zaman mafaka suka nema ba. Sannan fasfunansu ba su da hatimin da ke nuna ranar da za su koma. Bayan kwashe tsawon rana a titin saukar jirgin saman ƙasashen duniya na Johannesburg, daga bisani an bar su sun shiga kasar a jiya Alhamis. Zade su zauna ne a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar jin ƙai ta Afirka ta Kudu mai suna Gift of the Givers, wadda ta ce za ta samar musu da makwanci.
Sauran fasinjojin 23 za su tafi zuwa wani wuri da suka zaɓa. Mako biyu da ya wuce wani jirgin sama ɗauke da Falasɗinawa 176 ya sauka a Johannesburg, inda wasu fasinjojin suka wuce zuwa wasu ƙasashe. An baiwa Falasɗinawa damar zuwa Afirka ta Kudu tsawon kwana 90 ba tare da biza ba. Gwamnatin Afirka ta Kudu akasari tana goyon bayan gwagwarmayar Falasɗinawa. Kuma a shekara ta 2023 ta shigar da Isra'ila ƙara a gaban kotun duniya, inda ta zarge ta da aikata kisan ƙare dangi a Gaza. A gaida Muktari Adamu Bawa da fassarar rahoton Mayani Jones. To ministan kudin Ghana Dr. Sise wato Ato Forso ya ce tattalin arzikin kasar ya farfado daga mummunar durkushewar da ya yi. Ya yi kalaman ne a jiya Alhamis ga 'yan majalisun kasar lokacin gabatar da kasafin kuɗi. Dr. Forso ya ƙara da cewa matakan da gwamnati ta ɗauka na daga cikin dalilai da suka dawo da tattalin arzikin cikin hayyacin shi da kuma fatan zai bunƙasa da kashi 4.8 cikin 100 a shekara mai zuwa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. Ministan kudin Ghana ya ce a tanadin kasafin kuɗi an yi hasashen cewa za a samu farfadowa da bunƙasar tattalin arziki ta hanyar magance abubuwa da ke janyo tashin farashin kayayyaki da samarwa kudin ƙasar daraja da kuma baiwa masu zuba jari ƙwarin gwiwar damar shiga a dama da su a harkokin kasuwanci a faɗin Ghana. A watan Satumba ƙididdiga ta nuna cewa a karon farko cikin shekara 4 hauhawar farashi ya ragu zuwa ƙasa da kashi 10 cikin 100 daga baya kuma ya sake raguwa zuwa kashi 8 cikin 100 a watan Oktoba. Hukumomi sun alakanta wannan nasara da ƙoƙarin da aka yi wajen daidaita farashin kayayyaki a ƙasar. Dr. Foson ya yi nuni da cewa gwamnati ta ƙudiri aniyar shafe watanni 3 tana shigar da muhimman kayayyakin buƙatu cikin ƙasar, wani mataki da ake ganin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Ghana. Kafafen yada labaran cikin gida sun ruwaito ministan yana cewa gwamnatin Ghana ta yanke hukuncin ba za ta yi gaggawar cin bashi ba a halin yanzu. Ya kuma ƙara da cewa